na tuna zamanin sarki tulun daga misira. Wannan sarkin azzalimi ne, ya anshi arzikin talaka, ya kwashe dabbobin talaka. Talakoki suka ratsa wurin wada su je su kai kara, wanda in abu ya same su da su kai kara, kuma shi ya cuce su. Yanzu da Allah, in sarkin garinku ya cuce ka, wurin wada ka? In aka cuce ka ba gidan sarki za ka ba, to shi sarkin ya cuce ka, ya ci amananka, yanzu gidan wa za ka? Sai ka je wurin Allah ko? Tulun ya anshi arzikin bayan Allah, ya cuce su. Da suka tashi sai suka je, akwai malamin da ake ce mai Ahmadul Banna, sai suka je wurin malam, suka ce malam mun zo wurin ka shiga gaba, ka kai mu wurin sarki, ka ba shi hankuri, arzikinmu da ya kwasa ya ba mu abinmu. Ahmad Bello sai ya tashi, malami ne, malaman jiya ba malaman yau ba, babu kwaɗai a cikin zuciyarsu, babu tsoro, suna isar da abin da Allah ya ce, suna gaya wa mutane abin da Allah ya ce, ba suna shakka ba ne. La, da zuwan shi wannan bawan Allah ya shigo fada, sai ya zo ya tarar da sarki Tulun na zaune, ga mukarrabansa ana zaune. Da zuwa sai ya tsaya gaban sarkin sai ce, ya Tulunu ittaqillah, wane ka ji tsoron Allah. Tulunu sai ya ji magana kamar an dafa mai wuka ne a zuciyarsa, sai ya tambaye mukarrabinsa, wazirinsa guda, ya ce akaramakallahu, wane ne wannan, wani malami ne? Sai ta akaramakallahu, malam ne Ahmadul Banna. Sai ce oh, ya shigo haffada na, ya dubi ƙwayen idanuna, har da nuna mini hannu, ya ce in ji tsoron Allah. Ya ce to shine farko kuma shine ƙarshe. bai bar malam ya isar da abin da malam ya zo faɗa, ya bar an ka kama malam, an ka ɗaure malam. Yana da inda yake kiwon zaki, ya ɗaure malam kwana biyu, kuma kwana biyu ba a ba zakin abinci ba. Ranar cikin kwana uku sai ce a ɗauki malam a kai ma zaki. An ka ɗauki malam an ka jefa ɗakin zaki, an ka kulle tun da safe har zuwa da marance. Ya ce a je a duba, a share jini da sauran ƙasusuwan malam, gobe an samu malami mai karambani kamansa ya zo ya ce mai ji tsoron Allah. Shi wanda ya tashi ya je ya share jini da sauransu, shi ya zo ya tarar da malam na zaune yana tahiya, yana nafila, zaki na bayan malam ya daga hannu haka yana gadin malam. alladhina yuballighuna risalati Allah wa yahshawnahu wa la yahshawna ahadan illa Allah wa kafa billahi hasiba. wa'anda suke isar da sakon Allah ba su tsoron kowa, wallahi Allah kadai suke tsoro, saboda maganar Allah suke faɗa. Shi mai gadi da ya ga wannan shairu gadi guda ya ce ma sarki zo ka ga abin ban mamaki. Da sarki ya zo shi ya tarar da malam na sallah, zaki na baya na gadin malam. Sarki ya ce malam fito, malam ya fito, ya dubi jikin malam ba inda zaki ya taba malam. Sarki ya yi mamaki, ya ce me ya faru? Sai ce abin da ya faru kenan, da an ka saka ka ɗakin zaki me kake faɗa? Ya ce ban faɗi komai ba, abu ɗaya nake faɗa, nake cewa abinda nake cewa Allah na gaya mana a cikin alkur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya wa bayan Allah, in dai kuka yi imani da Allah, to Allah ya ce ka yi haƙuri da abin da ya same ka. Sha Allah ya ce wasbir li hukmi rabbik fa innaka bi ayunina, ka yi haƙuri da abin da ni Allah na zo maka da shi, ni Allah ina kallon ka kuma ni zan fitar da kai. Sarki ya tambi malam da na sa ka ɗakin me baka tsoro? Sai ce abu ɗaya, shine wanne? Na ji tsoro kada miyon zakin nan ya taɓa ni, riga na yayi najasa in kasa yin sallah. Abin da ya bani tsoro kenan. Daga wurin sarki ya yi imani, ya tabbatar mai hukunci shine Allah, ya ɗauki kayan talaka ya mayar wa talakoki, saboda malam ya yi gaskiya, ba kwaɗai ke cikin zuciyar malam ba.